ɗan fulani. Na'am. Wato fa Allah ya ji da ce mu jiya an yi hazo. Hazo? Wallahi. Wai giyan ne kashe an yi hazo? Kore ma kuwa. To ai ba hazo bane abin da aka yi giya ai. Shara ake yi a Shan Saudiya. Kine sai uran. Kine filfilo ya zo hannu amma ba hazo aka yi ba giyan nan. Yalla. Ɗan fulani. Dan zanga ba ka yake. Yanzu ka zama kake jiya? Ai nan nake jiya.